na kare zaɓi na ba sauyi. Fati Fatima daga ke na kare zaɓi na don mun saba. Soyayya in za ka yi farawa sai ka ɗamararin jurewa, ƙauna ce ke sa sabawa. Daga ke na kare zaɓi na don mun saba. Fatima mai zaƙin murya ce, daga ni ka san yar boko ce, addini nan mata yau zarce, kyawunta tamkar matan Saudiya in ka duba. Kauna na baki ki amsa min, daure ki kula ni ki duba min, idan da ke kowa zai tsara min. Kyaunali ba kyawun fenti ba shi na duba. Fati Fatima daga ke na kare zaɓi na don mun saba. Da ke ne sabo kamar Usaini da Gambo, sanke ya kama ni Fatima ɗan tsaya ki kula ni. Zuciya ta kamo kuma ni na damu, a cikin mansa ne sanke alkhairi ne. Numfashi na wani toshewa, ga iska nisan bangarewa, ki ɗauki a gare ni ki dubawa. Fati zo Fati Fatima. Ƙaunarki a jikina ta yi zaune, tsuntsaye su ma shaida ne.